Assalamu alaika ya Rasulallah, nazarin kauna ta zo da mai gida hadi yaye min mamu rashin kanauhi kuna ke Rasulallah, ya rige magana ya Rasulallah. Tazarar nisa nan na min maulana na shiga ruɗu, yaushe ne gaman da kai ya Rasulallah, ya mai tausayi mai tausayi mai ciyarwa kowa mai ba kowa ne, wanda dan shi aka yi, wanda dan shi aka kai shugaba Rasulallah, ya rige min na tafi na gane ka nurallah, ba dan na kai ba dan hali ba ya Rasulallah. Rangar da wakani janye ta Rasulallah, katanga ta tsakaninmu janye ta Rasulallah, in gane ka ya hadi ya muradi raina, shugaba mafakata, shugaba abin sona, shugaba madafata, shugaba abin so ya Saifallah, yin nufi ne ya Rasulallah, na taho nima bani ya Rasulallah, ya rije mun samun kako ya je imamina ya Rasulallah, shugaba na mafakar kowa jira ne kai ne shugaba mamuda mai umar kurzu mace sayari aliyu ya magajina ninko salatinka ga mai gida hadi, sa'alai da sabai sa'ar da shehannai hada umarnai matar sadokina sayyadi aliyuna ya rabina, sakowa rabi hada shehannamu masu ba mu kawasu masu yi mu kai mu